alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Babu Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara wa gidanka yawa na dukiya. Yawa. Malam za mu haƙura da tambayoyi na maza mu karanta ƙwaya ɗaya. ‘Yan uwa ku yi haƙuri ba lokaci saboda akwai abin da malam za mu yi yanzu kafin ya tafi. Saboda ka yi haƙuri don Allah don ko karya bai ba. Malam wannan tana tambayar malam dangane da yanayin da ake ciki. Ta yaya mace za ta iya fahimtar miji nagari wanda za su yi rayuwa ta gari don su samar da al'umma ta gari? A takaice take bukatar mana a takaice dan mata bayani siffofin da za ta iya fahimtar wanda mutumin kirki ne kuma shi ya kamata ta aura. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan tambaya da wannan baiwar Allah ta yi an dunkule shi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi a cikin hadisi guda. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, idan wadda kuka yarda da addininsa da kyawawan ɗabi'unsa ya zo neman aure fa zawwijuhu, annabi ya ce ku aurar mishi. Waɗannan abubuwa guda biyu su suke bayyanar da miji nagari ne. Na farko addininsa, ya zama aƙidarsa aƙida ce mai kyau, ya zama tsayuwarsa akan addini ya tsayu akan addini daidai gwargwado, duk abin da ya shafi addininsa bayi wasa da shi. Ɓangare na biyu halayensa da ɗabi'unsa. Idan waɗannan ababa guda biyu sun bayyana wa mace, to tabbas ana kyautata zaton ta dace. Yanzu aka yi sakaci da su. Miji kawai dama akwai abin da ake jira ya zo da shi, in ya zo da shi shikenan, shi ake bukata, ba tare da bincike ko bin diddigi akan ababen da zai kyautata rayuwarsu da ita har zurriyarsu ba. Saboda haka waɗannan ababa guda sabda da addininsa, ba an ce sai wani malami ko mai karatu ko alaramma ko kaza ba, a'a, amma dai ya zam akan addini, yana kiyaye addininsa, yana tafiya akan doron shari'a. Jama'a mun fahimta? Abu na biyu sai halayensa in ma bata san halayensa ba, ta hanyar bincike da za a yi, akwai abokansa, akwai abokan aikinsa, akwai abokan sana'arsa, akwai abokan mu'amalarsa, waɗannan halaye da su fito. Saboda haka idan aka samu miji mai addini, aka samu miji mai ɗabi'u masu kyau, to insha Allahu an samu miji na gari. Matsalar da ake samu yanzu, akan samu mijin ita ma kanta yarinyar, ita ma kanta ta san ba mutumin kirki ba, amma haka za ta rufe ta je ta aure shi. Saboda ka dole a zo a kwanciki, kafin ya aure ta ya bayyana mata ba mutumin kirki ba ne, ya bayyana mata wani ma fasiki ne. Wataƙil kafin ya aure ta ya yi yunƙurin ya neme ta da fasikanci, ko waɗansu abubuwa makamantan wannan sun bayyana. To amma a haka tun da iyayenta ba sani ba, za ta rufe, a je a ɗaura mata aure a kai ta. Gobe abin da yake mikin nan tun da ke kin shigo gida zai fara neman wata wadda za su ci gaba da yi ne. Saboda haka daga inda aka samu tarbiyyarsa ta addini ba mai kyau ba ce, ɗabi'unsa da halayensa ba mai kyau ba ne, ba wata fa'idar ki ce shi kike so, domin gobe za ki zo ki ta kukan da ba za ki samu mafita ba. Saboda haka addini ake dubawa da halaye. Idan addini ya ci addini, sannan bayanai da bincike da aka yi ya tabbatar da ɗabi'unsa da halayensa masu kyau ne, to insha Allah an samu miji na gari. Allah ya samu dace. Allah ya saka da alkhairi. Sai sanarwa kamar haka, wanda suke da group na WhatsApp ɗinmu na shafin malam, karatutukan da ake sakawa na malamai daban-daban ne. Group ɗin. So ga nambobin za mu faɗa, wadda take da shi ba sai ta ɗauka ba, wadda ba ta da shi kuma ga abin da ake bukata ta yi. Sallama ake so ta yi da sunanta, kar ki ƙara wata tsira akan wannan. Ba a bukatar komai, sallama da sunanki, don za a sake akwai group ɗin mata da ake sawa daban, akwai na maza. Saboda haka in kin yi sallama sai ki sa sunanki kawai a ƙasar sallama. In kin yi wani abu ban da wannan, za ki suna bara saurare ki ba. Wannan shine a takaice insha Allah. Ga nambobin kamar haka: 080 31
124177. Zan maimaita 08031124177. sai ɗaya number 07065373300. ita ma zan maimaita 07065373300. wannan sunan lambobin da idan kin samu zaki sallama ki rubuta sunanki. Allah ya sa mu dace. Malam, sai masu bukatun addu'a, akwai wanda suka rubuto da dama suna da bukatar a sa ƴaƴansu a addu'a, Allah ubangiji ya shiryar musu da su. Akwai wani dan uwa malam abokina ne, jiya da safe yake kira na, yake cewa akwai ɗansa ya turo shi daga garin Dukku zai je university Kashere, zai yi registration, ya tsaya a nan sabon mul uku ya cire kuɗi da zai isa can. To tun dai ranar juma'a har zuwa yau da safe muke waya da shi, yaron nan babu labarinsa, kuma an samu tabbacin ya zo gurin, ya zo nan mul ukun, amma dai babu labarinsa, bai je makaranta ba kuma bai koma gida ba, har yanzu ba san ina yake ba. Muna buƙatar a sa wannan bawan Allah cikin addu'a, duk inda yake Allah ya sa yana cikin rayuwa, kuma Allah ya dawo da shi cikin iyalansa. Akwai wadda ainihin ta ce malam ɗanta shekararsa 15, Allah bai bashi aihuwa ba, a roƙa masa Allah idan alkhairi ne aihuwar, Allah ya bashi mai albarka. Wannan kuma take cewa malam, duk wanda ya zo gurin ta sau ɗaya ko sau biyu da niyan aure, malam in ya tafi ba zai ƙara dawowa ba, a roƙa mata Allah malam, in wata matsala ce Allah ubangiji ya yi mata. Wannan take cewa malam, ni bazawara ce tsawon shekaru 15 malam, ban samu na aure ba, a roƙa min Allah malam, Allah ya aurar da ni. Akwai bukatu na ɗan mata da zawara da suka rubuto da yawa, da suke bukatar Allah ubangiji ya tabbatar da auren su, dan wasu suna da samarin, wasu kuma babu. Wanda suke da samarin suna son Allah ya tabbatar su samu su shiga, wanda kuma ba su da shi suna fatan Allah ubangiji ya ba su nagari dukansu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna tawassuli da sunayenka mafiya kyawu da sifofinka mafiya ɗaukaka. Allah, ka biya mana waɗannan bukatu da aka ambata. Allah, ka zaunar da mu lafiya. Allah, ka ƙara mana aminci. Allah, ka ƙara mana aminci. Allah, ka ƙara mana albarka. Waɗannan shugabanni da malamai da jami'ai, waɗannan bayi naka da waɗanda suka turo da roƙonsu a taya su addu'a da waɗanda ba su turo ba, Allah ka san mu, ka san bukatunmu. Allah, ka biya mana bukatunmu. Waɗanda ba su da mazaje, Allah ka ba su mazaje na gari. Waɗanda suke da mazaje, Allah ka zaunar da su lafiya, ka sa aminci a cikin zamarsu. Waɗanda suke fama da 'ya'ya marasa ji, Allah ka nitsar da su, Allah ka shiryar da su, Allah ka daidaita al'amarinsu, Allah ka daidaita al'amarinsu, Allah ka daidaita al'amarinsu. Waɗanda suke da 'ya'ya tsayayyu, waɗanda suke musu biyayya, Allah ka ƙara musu albarka, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka ƙara musu albarka, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suke zaune a cikin gidajensu, Allah ka ƙara aminci, Allah ka ƙara aminci da zaman lafiya a cikinsu. Wannan ƙasa tamu, garuruwanmu, Allah ka saukar mana da aminci, Allah ka saukar mana da aminci. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Shugabanninmu, jagororinmu, Allah ka musu muwafaka. Allah ka taimake su su yi jagoranci wadda za su tsira, waɗanda aka jagoranta su ma su tsira a gaba gare ka ranar alkiyama. Allah ka saukar mana da albarka, Allah ka saukar mana da alkhairi, Allah ka saukar mana da albarka, Allah ka saukar mana da alkhairi. Waɗannan kai kawo da muke yi, Ubangiji ka karɓa, Allah ka sa karɓaɓɓe ne, Allah ka amsa mana, Allah ka sa mana a cikin mizanin ayyukanmu na alkhairi. Allah ka tabbatar da alkhairi a cikinmu, Allah ka cire sharri da fitina ka ɗauke shi a tsakaninmu, Allah ka tabbatar da alkhairi a tsakaninmu, Allah ka tabbatar da alkhairi tsakaninmu. Allah ka ƙara ma rayuwarmu da zurriyarmu albarka, Allah ka ƙara ma rayuwarmu da zurriyarmu albarka. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين